Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sallah baki ɗayanmu. Barkanmu da wucewar wata mai alfarma mai albarka da ganinsa. Allah ya nuna mana na gaba kuma. So jama'a, ina so magana ne akan ƙungiyar ƙwadago da ke wannan zanga-zanga. Wannan zanga-zangar ni a gaya wa shugabanta ko kuma a samu shi da ji. Ni a ganina ba haka ya dace su ɗauke ta ba gaskiya. Ana wa ganin yawa. Su san cewa duk shugaban ƙasa ko gwamna wanda yake da umarni da cikakken iko na wata jama'a a kansa, ba za ka za ka yi mai gyara kuma ka dinga gaya mishi maganganu masu kaushi kuma ku ce a samu nasara ba. Ni ana ganin in gyaran ake nema tun farko, in gyaran ake nema an bar hanyar. Dar ina nan aka fara a Kaduna. So odiyon da ya fara yawo a garin, odiyo ne wanda maganganun na taho ai faɗa ne ba na taho a gyara ba. Kalli gwamna mai cikakken iko ka ce masa ya mara kunya kaza duk bai kai anan ba. Ba da nan ya dace a fara ba. Ya kamata a fara da wani abu mai sauƙi, a tafi mai sauƙi, a bayyana mutane sai sauƙin yayi sauƙi. Abin ya ci tura sai a tashi hankali. Amma ba ma a kai gun tashi hankalin ba, duk kun ɗaga muryar ku kowa wanne ya faɗi mara kyau, wanne ya faɗi mara kyau. Kuma idan ya kalli abin da kake shugaban ƙwadago, za ga to na fito in taimaka wa mutum 4,000. Na wulla mutum wajen miliyoyi a matsala, me kenan kai? Sannan muna dai roƙon a duba dai al'amuran ƙasar. Za a ga akwai abubuwan ko akwai garuruwan da suka fi buƙatar a je a gyara su a seta su. Ba wannan garin kaman Kaduna ma. Kaduna suna zaune suna al'amuransu. So kada a samu mu fara kallon abin da ake yi ta wata fuska. Ba zai yiwu ka zo gyara wa gwamna abu kaman gwamna kuma ku fara da cin mutunci da waye. Zai zama wani irin abu. In gyara kuka zo yi, a fara abin a cikin ruwan sanyi, a cikin ladabi da biyayya. In bai yi ba a ƙara, in bai yi ba a ƙanƙara, in bai har kuma in ta kama a juya garin duka a juya shi. Amma ba a yi na farko ba kawai a tafi nisa a wannan ba wani lissafi ne da ku. Gara dai ku fito tun da wuri ku gaya mana me shirin ku. Amma dai demonstration da za a yi shi a ce wannan ana yi ne don a gyara, ba yadda kuka fara shi ake fara ba. Na ɗaya, yawancin kuma da suke magana suna gaggaya masa magana ya girme ku. Na biyu kuma a state ɗinsa kakkumanta ya shi ne a saman kowa, ba da shekaru ba da iko. To bai kamata ba. A duba kuma a gani tun farawa gwamnatin tun kama wannan gwamnatin ba wayannan abubuwan ne kaɗai abubuwan da ya kamata duk ku tashi hankalinku a kai ba. Akwai manya-manya a duba sosai in gyaran za a yi. A duba, amma dai gaskiyan magana za ku ƙuntata wa talakawa. Mu kuma ba za mu ji daɗi ba gaskiya. Ba za mu ji daɗi ba a ce duk abin da za a yi na gyara ba za a biyo shi hanyar da talaka zai samu sauƙi ba daɗi. Kuma wannan abin naku bai kama da gyara ba. Bai kama da gyara ba. In kuma gyaran ne a niyyarku, ba ku ɗauko shi a bayyana gyara ba. Kawai dai abin da za mu ce muku taimaka a zauna a Najeriya a yi mata gyaran da ya kamata. Wallahi wani state ɗin problem ɗin da suke da shi, na rantse da Allah gara a kori ma'aikatan garin su 1,000,000 in sun kai 1,000,000. To duk wannan gyararrakin ba za a yi su ba, sai a zo a kan abubuwan da ya zauna ya yi wanda duk faɗarsu kuke. Mu ba mu ma da wasu dogayen hujjoji. Kuma dole da dalili. Mun riga ma mun sani ne akwai abubuwan hujjojin da ya faɗa akwai su a Najeriya.
kuma laifinku ne tun baya ku kuka bari suka zama akwai su. Na ɗaya, a ɗau mutum aiki bai yi karatun ba. Na biyu, a ɗauke mutum aiki ba fannin ya karanta ba. Wannan ai sunnan Najeriya ce, ba wanda bai sani ba. To shi hujjar da ya bamu kenan. Ku wace hujja za ku bamu na ku zo akan mutum 4,000 ku kuntata wa mutum miliyoyi? Yanzu haka ina cikin Kaduna ga abubuwa duk sun yi wasu iri. Babu daɗi, ba daɗi. Da Allah ku taimaka ku nema mana sauƙi a zauna lafiya. Tunda tun da can ba ku yi mana wani aiki ba, yanzu me za ku zo ku ce za ku yi? Shekara 2 ce ma, ku bari mu ƙarasa da su lafiya. Ni shawara ta kenan. Amma wannan gyaran, in gyara kuka ɗauko yi, Allah ya taimaka muku. In ba gyara ba ne, Allah ya mana maganin abin da aka ɗauko. Don an saba a zo a zauna da wasu masu son rai, a ba su mission, a ce su je su yi kaza, a ba su kuɗi ko makamanci haka. An saba. To duk za mu zargi abin da haka. Ba wai mun ce haka kuke ba, amma zargi duk zai sa, saboda yadda kuka ɗauko abin kamar an ɗauko shi cikin tashin hankali ne. To fitina a kwance take. Wanda ya taso ta ai Allah ma yana fushi da shi. To da Allah a yi haƙuri. A bar talaka su yi rayuwarsu. In kuma za ku yi hakan, ku saka musu wutarsu, ku saka musu ruwansu, ku saka musu duk al'amuransu. Sai ku zo ku yi ta yi, a yi ta yi, ga wuta ga ruwa ga komai. To mun san gyara kuka zo. Amma sai a fito a matse, in an matse kenan me ake nufi? Haba 'yan uwanmu man su rayuwarsu mai kyau. Allah ya sa mu dace.